Wani ya min tambaya cewa wane ne software developer kuma yaya ake zama software developer? Ga amsa kamar haka. Akwai wasu matakai guda uku da zan bayar waɗanda za ka iya amfani da su domin ka zama software developer. Na farko, shin wane ne software developer? Software developer shine mai ƙirƙirar manhajojin na'ura. Manhajar na'ura ta kama da manhajar waya ne ko kuma kwamfuta. Kamar misali yanzu haka, kamar in ce social media platforms, misali kamar Facebook ko irin su WhatsApp ko kuma irin manhajar na'ura, kowace irin manhaja ko ma wani iri ne, matuƙar da an ya kira sunan shi ana kiran shi da manhaja, to mai ƙirƙirar wannan abin shine software developer. Sannan ana zama software developer, kowa yakan iya zama software developer matuƙar ya jure kuma ya jajirce matakan da suka kamata. Ga matakan nan guda uku da zan lissafo, wanda na rubuta littafi su kutum akan su na same suna Program a Computer to Learn How to Think. Zan aje link a description na wannan video din, in kana so sai ka je ka sauke shi. Wato, zama software developer ya kama da matakai guda uku a takaice. Mataki na farko shine ka zaɓi field. Akwai waɗanda ba su san field da za su zaɓa ba, don haka sukan iya zuwa su karanta abubuwan da bai dace ba. Dole sai ka zaɓi field. Wannan zai baka damar da cewa ka koyi programming language da ya dace. Waɗanne field ya kamata ka koya, ya kamata ka zaɓa. Na farko misali, akwai ɓangaren da suke gina application na computer, akwai ɓangaren da suke gina application na waya, akwai ɓangaren da suke gina website, akwai ɓangaren da suke gina wasu abubuwa daban-daban za a gani da yawa. Don haka ya kamata ka zaɓi ɓangare, wani ɓangare kake so ka zama developer a wannan ɓangaren. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, bayan ka zaɓi ɓangare, sai kuma ka fara tuntuɓar masana da bincike game da waɗanne programming languages ya kamata ka koya, saboda shi software development yana focusing a programming languages. Saboda programming shine jigo, shine gundari, wato shine ta wannan ake gina abin da ake so a gina. Kamar dai misali, mu ɗauki misali na gina ɗaki, dole sai ka samu blocks za ka gina ɗaki. Saboda haka programming shine blocks da kake bukata wajen gina manhaja. Programming language shine yaren na'ura, tsare-tsaren na'ura da ake yi, wanda da shine ake rubuta. Wani wasu ma suna cewa kamar yaren aljanu ne. So kuma dai menene, an san programming languages haɗakayya ce ta letters, alphabets, alphanumerics da symbols domin haɗa wani abin da ake so a tayar, kamar haɗa wani program ta yadda zai ba computer damar performing din wani specific task. Wannan shine programming language. Dan haka kana buƙatar ka koye shi a mataki na biyu bayan ka zaɓi ɓangare. Bayan wannan, mataki na uku kuma mataki na ƙarshe shine ka fara aikin a aikace, ka fara koya kuma ka fara yi. Kada ka bari sai ka gama koya zaka ce zaka fara developing. Kana koya, kana practical, kana ƙirƙiran abubuwa. Wato kana buƙatar ka samu kayan aiki. Don haka a shawarce ka samu kayan aikin ka, ko computer ka ce ko kuma wayar ka babba, ka fara yin aiki da su. Waɗannan hanyoyi guda uku ya kamata ka sani domin ka zama software developer. Kana yi kuma kana ƙara fa'ida bincike a kai.